إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد kamar yadda muka saba haduwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na annur da ke nan Wusatu Abuja don tafsirin ƙur'ani mai girma bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allah subhanahu wa ta'ala za mu ci gaba da karatu kamar kullum muna masu farawa da ƙasƙantar da kai da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya mana baiwa da karatun ƙur'ani daidai da fassarawa daidai da kuma aikata daidai ni da ku Allah ta'ala ya haɗa mu da dukkan albarkan da ke cikin wannan wata mai albarka addu'o'i da muke yi muna roƙon Allah ta'ala ya amsa mana kariya da muke nema Allah ta'ala ya kare mu iyayenmu da malamanmu da 'ya'yanmu da 'yan uwanmu da aminanmu da suka riga mu gidan gaskiya Allah ta'ala ya gafarta musu duka mu kuma Allah ta'ala ya rayar da mu akan daidai idan ajalinmu ya zo Allah ya ɗauki rayuwarmu a halin imani yau da izinin Allah za mu tashi a darasi na 10 a wannan wata na Ramadana hijira shekara ta 1400 insha Allah ta'ala da 47 za mu tashi akan farkon sura ta 4 jiya mun kammala sura ta 3 Ali Imrana mai ayoyi 200 yau da izinin Allah za mu tashi akan suratun nisa wacce dake mai ayoyi 176 insha Allah ta'ala Allah shi samu wanye lafiya gabanin fara karatu na farko akwai rasuwa da aka yi na wani dan uwa injiniya Tukur Hassan Tingili dan jihar Katsina ne na san shi ta alaka ta yanar gizo musamman ta buga waya kamar shekara 15 da suka wuce ko sama da haka da kaɗan lokacin yana karatu a China yakan neme ni a waya mu gaisa ko ya nemi shawara ko shi ma ya ba da shawara a harkoki da dama musamman lokacin da nake zaune a Burtaniya na fi samun lokaci na communicating da shi bai wuce sati biyu ba Professor Ahmad Adamu na Katsina ya zo ya same ni akan wata gayyata da suke so na je Katsina akan wani program da ake so a yi wa matasa da mentorship da makamantansu kusan shine kashin bayan da ya matsa mar sai na yi attending program din mai iya yiwa a cikin watan me za a yi har voice message ya tura masa don Allah ya tabbatar duk yadda ake ciki na samu zuwa program din amini to kagan Allah ya rayar da mu zuwa me ashe za ma yi abin shi ba ya raye matashi ne mai kokari mai hidima ta addini mai zumunci mai son taimakon al'umma mai kwatanta gaskiya da riƙon amana mai sanin ya kamata shine a yanzu haka har ya rasu shine managing director na water board na Katsina state kuma a zaman da ya a wurin bisa ga 'yan jihar sun shaida cewa an samu ci gaba da yawa ya kawo transformation da yawa a wurin Allah ta'ala ji ya ɗauki rayuwarsa labarin da na samu ya fito daga malumfashi zai koma Katsina ne kuma a wata riwaya ma abin da ya kai shi malumfashin hadayin ta'aziyya na rasuwar wani bawan Allah daga cikin abin da ya kai shi kenan so shi ma kuma ashe tasan tana kan hanya bil hakika na ji zafin rasuwar wannan bawan Allah din bai wuce wata biyu da kaɗan ba suka gamu da shamun a makka a ɗakin ka'aba har suka yi bidiyo yana ce masa da Allah an ji a gaida malam
rabona da shi na ƙarshe physically shine a watan September na je na Katsina gayyatan da gwamna Umar Dikko ɗaya mini lokacin na tsarin tsangaya system da za a yi na transformation da kuma anniversary na Katsina da aka gabatar wanda ake shekara-shekara. To waɗannan programs biyu suka kai ni ya zo ya same ni mun gaisa mun yi taɗi mun yi shawara ya nemi shawara da makamantansu. Har yake tambaya na malam zaman ka na Katsina me kake so a kawo maka kacin na ce to ai ni gardi ne komai aka bani ina tabawa ya fashe da dariya ya ce a'a to ai shi mai masaukin baki ne iya so a faɗa abu na musamman a kawo. Na ce to ka san dai almajiri yadda yake ko ban faɗi me ba ka gane ina fatan kun gane sai na yi shiru abuna kuma sai Allah ɗin ya sa ya gane. Muna roƙon Allah ta'ala ya gafarta masa, Allah ya ji kansa, Allah ya yafe masa. Muna ta'aziyya zuwa ga iyalansa da 'ya'yansa da 'yan uwansa da jini, uwa uba da iyayensa da kuma mai gidansa shi gwamna Umar Radda insha Allah PhD da sauran abokanan aikinsa da ke wata board gaba daya. Allah ta'ala ya gafarta masa, Allah ya ji kansa, Allah ya yafe masa. Muna ta'aziyya da cewa inda lillahi ma akhadha wa lahu ma abqa wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma. أعظم الله أجرنا وأحسن أزاءنا وغفر لميتنا. الله يسا إنجينيا تكور حسن تنجلي يا إسا تكين الهيري كما الله تعالى يسا أنكر إباقونشن سا تكين الهيري bayan sannan muna roƙon Allah ta'ala ya albarkaci bayansa. Na biyu tafsirin iyaye mata da muke asabar da lahadi insha Allah zai ci gaba gobe daga karfe 11 na rana zuwa karfe 12 na rana awa ɗaya ne insha Allah ta'ala. Na uku jarrabawa da muke ciki da yawa na security akwai ta da hankali mafiya yawa jihohin arewa a yanzu a waɗannan kwanakin sun shiga jarrabawa adamawa borno bauchi kebbi sokoto zamfara katsina niger plateau benue kogi da makamantansu in fact har kwara har sauran ma akan samu kaɗan-kaɗan. Insecurity ba sabon abu bane yana ta faruwa shekaru da yawa amma dimension din kwanakin nan akwai ta da hankali akwai matukar ta da hankali. Na farko mu a matsayin mu na talaka mu tsaya da addu'a mu gyara alakar mu da Allah waɗanda suke shugabanni Allah ya sanya amana a hannunsu kuma in mun yi addu'ar bata isa ba sai sun tashi da gaske sun yi. A dukkan responsibility na shugaba a duniya babu wanda ya kai security da welfare na citizens kamar da yake constitution na Nigeria section 14 subsection 2 article B is clearly stated cewa the primary responsibility of government shine security. Ita gaba ɗaya manufar samar da gwamnati kada a zauna kara zube babban dalilin shine security shine primary purpose na gwamnati. Muna roƙon Allah ta'ala waɗanda Allah ya sa amanar a hannunsu su ƙara ƙaimi matuƙa da gaske kuma wajibi ne a rika canja strategy. Ba zai a yi ta continuation da strategy kwaya ɗaya kuma abubuwa suna lalacewa ba. Wajibi ne a yi developing new strategies kamar da forest guard da aka shirya yi wannan abu ne na alkhairi da muke fata. Muna ga idan aka samu wanda za su rika kundun bala suna shiga cikin forest din zai iya taimakawa. Wannan is a very effective strategy in Allah ya sa aka yi implementing ɗinsa yadda ya dace. To bayan waɗannan kuma dole a ci gaba da dubawa kawo modern technologies da kuma aiki da su a tabbatar akwai maximum utilization na technologies din. Waɗannan abubuwan duka suna da muhimmanci suna cikin al'akhadhu bil asbab. Muna roƙon Allah ta'ala ya nuna mana ƙarshen wannan ƙalubale na tsaro. Waɗanda suke terrorists da bandits da kidnappers Allah ta'ala ya shirye su. In ba za su shiryu ba Allah ta'ala ya tona asirin su. Allah ya kaskantar da su ya walakantar da su. Waɗanda suke sponsoring ɗinsu daga bayan fage Allah ba mu san su ba kai ka san su. Ya Allah ta'ala in akwai su Allah ta'ala ka tona asirin su. Allah ta'ala ka kunyatar da su. Dukkan wani wanda yake taimaka musu don a zubar da jini a Najeriya ya Allah ka tona asirinsa. Allah ta'ala ka kaskantar da shi. Dukkan wani mutumin da ke cin riba da rashin tsaro a Najeriya a wajen gwamnati yake ko a ciki mai kuɗi ne ko talaka musulmi ne ko ba musulmi ba ɗan birni ne ko ƙauye mai ilimi ko mara ilimi Allah ka shirye shi. In ba zai shiri ba Allah ta'ala ka tona asirinsa. Allah ta'ala ka zaunar da mu lafiya. A ramma ina ga sai mu fara da tambaya ɗaya ko biyu ko bayan nan insha Allah sai mu shiga karatu ɗin ko ina ta jin ɗan tafi ashe mai fassara ne na dai daure ashe na manta jiya ma yana ina ta jin ana ta haka amma dai na irin ta ɗan birni na ce bari na shiru to assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh
ina suke suna nan yau ma suna nan gaskiya da Allah ya albarka oh sun karu go to alhamdulillah Allah ya albarka na'am bismillah malami tambaya ta farko yake cewa assalamu alaikum malam wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh Allah ya ji kan iyayenmu baki daya amin ya hayyu ya qayyum yake cewa tambaya ta anan ita ce wanda yake sayar da sigari halal yake ci ko haram domin ni dai ita ce ci na kuma ita ce sha amma sai dai abin yana damuna idan na tuna haka daga ƙarshe ina roƙon malam da sauran musulmi baki ɗaya su taya ni da addu'a so nake na daina kwata-kwata daga maiduguri garin zulum prof kuma abokin malam prof kowace shekara muna tura tambaya amma baka taba kai ta gaban malam ba hakan ya nuna cewa sai wanda ka sani kake kai tambayarsa kenan amma wallahi ka ji tsoron Allah kar ka mutu da irin wannan hali wannan alan guro wannan da zafinta kenan kuma kai ma ka yi adalci da ka karanta duka din duk da dai ya kwankwashe ka to alan guro cleversle inda cida inda yalla inda asham askira alaro ala asham somau shi ya iya ai amin ala kawo barazi magana akan sai da taba lajinatul da'ima lil buhuthil ilmiya duka da ittifaqin malamansu sun yi magana akan matsalan a cikin jerin gwanin fatawoyinsu volume na 13 namba na 31 da cewa sai da taba haramun ne shan taba haramun ne shuka itaciyar taba da manufar yin taba da ita haramun ne tallafa wa kamfanin taba haramun ne tallafa mai sayan taba haramun ne sun kafa wannan fatawa dogaro da ayar da Allah ta'ala ke cewa wa yuhillu lahumut tayyibat wa yuharrimu alaihimul khaba'ith wani bangare na aya ta 157 a cikin suratul a'raf Allah ya ce yana halattar mana ababe masu daɗi yana haramtar da marasa daɗi da wannan suka ce shi addinin musulunci ya ginu ne akan halattar da abu mai amfani da kuma haramtar da abu mai cutarwa duk abin da kaga addini ya ce haramun ne wallahi akwai cutarwa a cikinsa duk kuma abin da addini ya halattar to akwai amfani a cikinsa ko da akwai cutarwa bata taka kara ta karya ba amfanin shi ya fi yawa ninkin ba ninki don shi addinin musulunci ya zo ne don maslahar mu a duniya da lahira bai zo don ya wahalar da mu ba ya zo ne don ya gyara mana duniyar mu ya gyara mana lahirar mu da wannan suka ce haramun ne akwai bincike na WHO wato World Health Organization da na yi coming across wani report ne ina ga November din nan ne 2025 bai wuce wata uku ba a ciki suka ce a yanzu a duniya masu shan taba adadinsu ya kai 1.1 billion people wato ya kai mutum biliyan 1 da miliyan 100 masu shan taba kuma dukka population din duniyan bai wuce 8.1 8.2 billion ba kaga kenan kusan population din masu shan taba ya kusa adadin mutanen da ke afirka kasashe 54 gaba daya saboda duka population din afirka around 1.4 billion ne na biyu suka ce dalilin taba adadin jama'ar da taba ke zama sanadiyar rasuwarsu duk shekara an kiyasta mutum miliyan 8 ne jama'a wannan akwai cutarwa ko babu na uku bincike ya ƙara bayyanawa da cewa adadin kudin da ake kashewa akan taba a duk shekara ya kai dalar amurka 1.8 trillion fa wato biliyan sau 1000 kuma a ƙara biliyan sau 800 wannan a ƙara miliyan sau 800 wannan fa ba na naira ba na dalar amurka a wannan bincike na WHO suka ce waɗanda ciwon kansa ke zama sanadinsu a duniya
25 cikin ɗarinsu dalilin taba suka kamu da kansa ta zama sanadinsu a duniya gabaki daya. Kudin da ake kashewa a kan taba akwai kyakkyawan zaton shi kadai in aka daina zai iya taimakawa a samu food security a duniya. Wannan akan taba kadai. Sannan a ciki suka ce an samu taba tana sabbaba respiratory diseases, wato cututtuka da ke da alaka ko da cuta na lungs ko kuma na shekan iska ko abin da ya kama da haka. Tana sa cututtuka na cardiovascular diseases, musamman cutar da ke da alaka da kaman hanta. Tana taimakawa wajen sa wa mutum cuta ta diabetes, wato abin da muke cewa ciwon shuga. Duk irin waɗannan cututtuka taba na zama sanadi. Jama'a, wannan ya zama tana cutarwa ko ba ta cutarwa? Kai tsaye tana cutarwa. Shi kuma addini ya ginu ne akan kare rayuwarmu da mutuncinmu da ainihin dukiyarmu da nasaba tamu da hankalinmu. Waɗannan su ne asalin hikima ta addini. So don haka magana mafi inganci haramun ne, kuma in ka ji tsoron Allah, Allah zai baka mafita. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasibu. Aya karshe ta 2 da ta farkon ta 3 a suratul talaq. So haka kai hakuri ka daina, insha Allah ta'ala Allah zai kubutar da kai baka mafita. Wallahu ta'ala a'lam. Malamin tambaya ta biyu wanda kanta za mu tsaya yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Yake cewa Allah ya ji kan iyayen malam da na alaramma ya sa su a aljanna mafificiya. Amin. Allah ya biya wa malam da alaramma da sauran dukkanin musulmai bukatun suna alkhairi. Amin ya Yake cewa malam tambaya ta anan ita ce, ina zuwa wasu masallatai sallah, idan aka wato liman ya karanta suratul tin, idan ya je karshe sai ma musu ce bala wa ana ala zalika min ash-shahidin. Malam me halaccin hakan, domin naga ba kowane masallatai bane suke yin hakan. Allah ya sa a sha ruwa lafiya. Daga Saminu Sani Adam, birnin Gwari. Ibn Uthaymin Allah ta'ala ya masa rahama a babin farko a cikin littafin Sharhul Mumti' ala Zadil Mustaqni, mujalladi ma na farko ne, namba na 604, 605, 606, ya yi magana mai tsawo akan matsayin cewa bala wa nahanu ala zalika mina shahidina, ko subhanallahi fa bala, ko kuma bala kadai, saboda guda uku ne. Na farko akwai hadisai da suka zo a kai. Hadisan nan manya-manyan malaman hadisan duniya sun kara wa juna ilimi akan ingancinsa ko rashin inganci. Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah da ya zo daga baya-bayan nan shi ya ce hadisan ba su inganta ba, amma babban malamin hadisi Ibn Hajar al-Asqalani rahmatullahi alai ya tafi akan ingancin hadisan, cewa a cikinsu akwai wanda suka inganta, musamman isnadin da ya kawo cewa in an ce alaysa Allahu biqadirin ala ayyuhiyal maute, suratul me alqiyama, aya ta nawa, ta 40 ko aya ta karshe a surar. To karkashin wannan akwai hadisi da ya ce a ce subhanallahi fa bala, to da yawa suna ga ya inganta. A takaici abin da Ibn Uthaymin rahimahullahi faɗa, in zan takaita saboda karancin lokaci, na farko ya ce yana goyon baya a ce bala, ba sai an ce bala wa nahanu ala zalika mina shahidi ba, a ce bala kadai. Amma in a cikin sallan farilla ne a faɗa a zuci, in a sallan nafila ne ya halatta a bayyana. Fiƙihunsa na dalili ya ce a sallan farilla ba a samu fiyayyen halitta sallallahu ya faɗa ba, kuma ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli a hadisin Bukhari, hadisi na 602, ku yi sallah yadda ku ga nake yi, to shi bai yi ba. Amma a sallan nafila kuma ya ba da dama na ana iya neman tsarin Allah, ko ana iya yin istighfari ko wani abin da ya kama da haka a sallan nafila, da ya ce inna hadhihi sala la yasluhu fiha shay'un min kalamin nas, innama hiya litasbih wa takbir wa qira'atil qur'an, da abin da ya kama da wannan. Hadisin Muslim, hadisi na 357. Kaga a nan ya kira a fili cewa, hadisin Muslim hadisi na 579, na'am, ya kira a wurin cewa a fili kaga ita wannan sallah din ya halatta a cikinta
a yi tasbihi ko takbiri amma sai magana ne akan nafila kamar yadda malamai suka dauka da wannan malamai suke cewa idan a nafila ne ya halatta iya cewa bala ya ce sai a tsaye a wurin amma a farilla ko da za a faɗa kada a bayyana even zo kamar malaman malikiya da yawa suna ga ana iya faɗa don abun asali tambaya ce cewa alaisallahu bi ahkamil hakimin shin Allah bai isa ya zama shine mai hukuncin masu hukunci duka ba ai amsar shine Allah ya isa yana da iko zai iya yi ko kuma ya ma zama haka to sai ka ce bala ai tambaya aka yi to sai suka ce a farilla sai ka faɗa a zuciyarka a nafila insha Allah ta'ala kana iya bayyanawa in a nafila ne to wannan shine dai a takaice wallahu ta'ala a'alam aran ma za mu tashi a sura ta 4 a yau insha Allah ta'ala suratun nisa muna roƙon Allah ta'ala ya mana jagoranci ya sa surar nan ta zama hujja ne gare mu ba hujja akan mu ba abin da ke cikinta na umarni Allah ya ba mu ikon bi abin da ke cikinta na hani ni da ku Allah ya ba mu ikon hannuwa Allah ya sa Qur'ani ya cece mu gobe kiyama muna roƙon Allah ta'ala ya ba mu aron kwanaki yadda za mu fara ta cikin aminci Allah ta'ala ya sa mu kammala ta a cikin aminci Allah shi sa mu wanye lafiya aran ma bismillah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم إنه كان حوبا كبيرا وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم ذلك أدنى ألا تعولوا Allah ya saka muku da alkhairi bismillahir rahmanir rahim da sunan Allah mai rahama mai sadar da rahama zuwa ga bayinsa ya ayyuhan nasu taqu rabbakum ya ku mutane ku yi takawa zuwa ga mahaliccinku wanda alladhi khalaqakum min nafsin wahida ya halicce ku daga rai guda daya wa khalaqa minha zawjaha ya halitta wa wannan ran iyalinta daga gare ta wa bassa minhuma rijalan kathiran wa nisaa ya kuma watsa daga wannan namiji kwaya ɗaya da mace ɗaya mazaje da yawa da mata sannan wattaqullah ku yi takawa zuwa ga Allah alladhi wanda tasaaluna bihi da shi kuke roƙon juna wal arhama ku sadar da zumunci inna allaha lalle Allah kana ya kasance alaikum akanku raqiba mai kiyaye abubuwan da kuke yi ne suratun nisa sura ce ta hudu daga cikin surorin qur'ani ayoyinta guda 176 an kira ta da suratun nisa wato surar mata saboda Allah ya kira sunan mata yayi ta maimaitawa a ciki a wuri na farko da Allah ta'ala ya fara kira shine da yace wa atun nisaa sadaqatihinna nihila ku ba wa mata sadakinsu a hannunsu a aya ta 4 a wannan surar so wannan shine inda ya fara kiransu da sunan ainihin na biyu bayan na farkon da ya kira kathiran wa nisa'a na halitta hukuncinsu da ya kira shine a aya ta 4
saboda na farkon ba magana yake akan hukuncin ba, yana magana akan halitta ne. So banda aya na farko da ya kira su, na hudun shine inda ya kira hakikanin mata. Mafhum? Magana ta gaba suratul nisa asalinta madaniya ne a cikin magana mafi inganci. In an ce madaniya shine surar da take yar madina, in an ce makkiya surar da take yar makka. Yar madina abinda ake nufi shine wacce aka saukar da ita bayan hijira. Mu daina cewa madaniya surar madina, makkiya surar makka. In ka ce surar makka to ka da ainihin zuwa hukuncin zuwa ga wuri, bayan kuma rabawan ba wuri bane, zamani ne. In na ce makkiya yar makka to na da ita yar makka cewa wurin makka nake nufi. Alhali shari'a makkiya abinda take nufi wanda aka saukar gabannin hijira. Kaga gabannin hijira zamani ne ba wuri ba. Madaniya kuma ba'adal hijira, kaga kenan zamani ne ba wurin madina ake nufi ba, don wata makkiyan ba a garin makka ta sauka ba, wata madaniyar ba a garin madina ta sauka ba. So magana mafi inganci ita wannan madaniya ce, an saukar da ita ne bayan an yi hijira. Mafhum? Tayyib. Muhimmin abu, akwai alamomin da malaman qur'ani suke cewa ana iya ga alamar bambance ayoyin da aka saukar makkiya da madaniya. Mafiya yawan ayoyin da aka saukar gabanin hijira makkiya, ayoyin za mu gansu gajeru ne. Na biyu, language ɗinsu akwai kaushi, suna kausasa magana. Na uku, mafiya yawa suna kira zuwa ga kadaita Allah ne, suna rusa bautan wani abu koma bayan Allah. Na hudu, mafiya yawansu ba dukkaninsu ba sun fara da ya ayyuhan nasu ne, ko kuma ayyuhan nasu ake magana a ciki. Madaniya na madina kuma mafiya yawa ayoyinsu na da tsawo. Na biyu, language ɗinsu is soft, babu kausasa magana, don a lokacin masu imani ne mafiya yawa a garin madina sun je sun yi establishing islamic governance a wurin a lokacin, sai zama language da ake musu ba a takura musu a kai. Sannan na uku, mafiya yawan surori na madaniya za ka ga suna magana akan hukunce-hukunce ne, a hakam ne mafiya yawa, ladubban zama, ladubban mu'amala, ladubban cin abinci, ladubban ɗaura aure da makamantansu. So da waɗannan malamai suka ce ake iya gane bambancin makkiya da madaniya. Mafhum? Tayyib. Baya ga wannan, ita suratul nisa ta zo da hukunce-hukunce da yawa. Ita madaniya ne amma ta fara da ya ayyuhan nasu. Shi yasa nace daman mafiya yawansu makkiya ne amma ba duka ba, ana samun madaniya. Amma mafiya yawan madaniya suna zuwa da ya ayyuhan ladhina amanu ne, amma makkiya kuma ya ayyuhan nasu, amma ba duka ba. Akwai ya ayyuhan ladhina amanu makkiya, akwai ya ayyuhan nasu madaniya. Amma an ka dauki mafiya yawa, makkiya ya ayyuhan nasu ne, madaniya ya ayyuhan ladhina amanu. Mafhum? Tayyib. Bismillahir rahmanir rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Na yi bayanin nan a baya, ba sai mun bata lokaci mai yawa a kai ba. Muhallu shahidi wannan shi ake cewa bismillah da Hausa, balarabe kuma ya ce basmala. Basmala. Shin ita aya ce a ƙur'ani ko ba aya ba? Na'am. Ikhtilafukum ikhtilafu man qablakum. Sabaninku shine sabanin magabatanku. Da dama magabata wasu sun ce aya ce, wasu sun ce ba aya bane a cikin surori. Ko da a Fatiha Ibn Uthaymin rahimahullah ce ba aya bane a ciki. Babban dalilinsa shine hadisi na Muslim da manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi ke cewa qasamtu sala baini wa baina abdi nisfain. Na raba sallah tsakani na da bawa na gida biyu. Idan ka ce alhamdulillahi rabbil alamin, sai Allah ya ce bawa na ya yaba mun, ya gode mini. Sai ce kaga anan fiyen halitta bai ce bismillahir rahmanir rahim alhamdulillah ba, sai ce alhamdulillah, kamar yadda yake hadithan 379. So kaga sai ce anan sai annabi fara da alhamdu, bai ce bismillah ba. Sai ce karanta bismillah ijma'i ne na sahabbai gaba ɗaya, ba su karanta qur'ani ba su yi bismillah ba, sai dai banda suratu tauba ko suratu bara'a, ita ba da sauka da bismillah ba. Koma bayanta dukkan surorin qur'ani 113 kowanne ta fara da bismillahir rahmanir rahim. Don haka ladabi ne mai matukar muhimmanci, duk surar da za mu fara karatunta mu fara da bismillahir rahmanir rahim.
don haka shi yasa a cikin sura 114 ana samun bismillah 113. in fact akwai ma surar da ke da bismillah a ciki ai innahu min sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim cikin suratul naml kenan ko aya ta 30 cewa wannan daga Sulaiman ne kuma daga wa innahu bismillahir rahmanir rahim kaga ya zama bangaren aya ta 30 ne a cikin suratul naml. So da haka a magana mafi inganci na malamai amma dai matsala ce khilafiyya da ba za a iya kare ta a yau ba, mafiya yawa suna ga bismillah karanta ta muhimmin abu ne a kowane sura amma ba a irga ta a farkon sura din. Mafhum? Tayyib, in ka ce bismillahir rahmanir rahim, bismillah din nan me matsayinsa a li'irabi? Aljari wal majrur, amma muta'allaq bi mahdhufin alladhi yuqaddar. ماذا يقدر هنا؟ ذاك إيش أبدأ وما أنا يا في داتي أقرأ بسم الله الرحمن الرحيم أقرأ da sunan Allah mai rahama mai kuma sadar da rahama ga bayinsa zan yi karatu. In abinci ne kace bismillah sai zama bismillah a kulu. In abin hawa ne kace bismillah kana nufin bismillahi arkab zan hau. So duk abin da ka fara sai ka kaddara, ba sai ka fara bakinka ba, abin da za ka yi to shi kake fara da sunan Allah, wato kana nufin ba za ka iya ba sai Allah ya taimake ka. Shi yasa yace ikra bismi rabbikal ladhi khalaq khalaqal insana min alaq ikra wa rabbukal akram alladhi allama bil qalam allama al insana ma lam ya'lam. Suru ayoyi guda biyar na farkon suratul al alaq, kaga sai ce ikra bismi rabbika. So anan in ka ce bismillahi shine bismillahi aqra'u, da sunan Allah zan fara karantawa, sai ka kaddara zan yi karatu. In abinci ne zan ci abinci. A ka'ida na ladabi na musulunci dukkan aikin alherin da zaka fara in baka san zikirin da ake a wurinsa ba, baka haddace hisnul muslim ko wani littafi na azkar mai muhimmanci ba, sai ka ce kawai in baka san addu'a sai ka ce bismillah, in ka kammala sai ka ce alhamdulillah. Bi ma'ana dukkan aikin da zaka fara ka fara da sunan Allah, in ka kammala da yabo da godiya zuwa ga Allah. Wannan iya da matukar muhimmanci, ka fara duk wani abu na alheri da bismillah, ka rufe shi da godiya ga Allah. Mafhum? Tayyib, don haka bismillahi ar-rahman, Allah ismul jalala ne, suna ne na Allah. Ar-rahman shi ma sunan Allah ne mai rahama. So in ka duba muhimmancin ar-rahman cewa shi Allah mai rahama bi ma'ana dhur-rahama al-wasi'a ash-shamila, Allah ma'abocin rahama ne yalwatacciya kuma mai game komai da komai. Rahamar Allah ne ta sa har wanda ya bijire wa Allah, Allah yakan tausaya masa a duniya. In ba da rahamar Allah ba, da duk wanda ya bijire wa Allah ba zai samu abin da yake neman a wurin Allah ba, amma dalilin rahama Allah yana iya bashi. Ar-rahman ala wadani al-fa'alan shine mizaninsa, al-fa'alan. Abin da aka gina shi akan al-fa'alan iya nufin shine ma'abocin wannan abu. Allah, don haka duk inda ka ga rahama ta Allah ce, ko uwa da ke tausayin ɗanta daga cikin rahamar Allah aka san mata. Kai da kake tausayin iyalanka da daɗi babu daɗi ka je ka nemo halal ka kawo gida, daga cikin wannan rahamar ne Allah ya dan baka dan gutsurin abin da za a baka. Shi yasa Allah ta'ala ya kira sunansa da ar-rahman a Qur'ani sau 57. Akwai sura ɗaya da sanda Allah ya kira kansa ar-rahman sau 16. Wace sura ce? A cikin suratu Maryam. A suratu Maryam sanda ya kira kansa ar-rahman sau 16. In ka ɗauki ar-rahim ya kira shi sau 110 nawa? 114. So in ka ce ar-rahman ala wadani al-fa'alan, ar-rahim ala wadani al-fa'il, shine mizanin sa a saraf, al-fa'il. So da ka ar-rahman Allah mai rahama ne, ar-rahim mai sadar da rahama zuwa ga bayinsa, ko kuma ar-rahman mai yalwatacciyar rahama ne ga kowa da kowa, ar-rahim mai jinkai ne ga wanda suka masa biyayya. Duk wanda ka ɗauka a cikin tafsiri guda biyun nan yayi, ita rahama ta kowa da kowa ne, jinkai kuma na waɗanda suka masa biyayya a cikin umarninsa ne da kuma cikin haninsa. Don haka bismillahir rahmanir rahim
da sunan Allah mai rahama ga kowa da kowa, ar-rahim mai jinkai ga wanda suka masa biyayya, ko bismillahir rahmanir rahim da sunan Allah mai rahama ga kowa da kowa, ar-rahim mai kuma jinkai zuwa ga bayinsa muminai. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum. Suratul nisa ta fara da ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, tare da cewa ya ayyuhan nasu mafiya yawa kamar yadda na faɗa menene makkiya ne, wanda aka saukar gabanin hijira ne, amma wannan madaniya ta fara da ya ayyuhan nasu saboda hikima ta Allah subhanahu wa ta'ala. Daga cikin hikimar shine khitabul qur'an huwa khitabun ne li jami'in nas la lil muslimina aw al mu'minina faqat. Dukkan maganar da Allah yake yi a qur'ani yana yi da dukkan mutane ne, bal har ma da aljanu, saboda dan su Allah ya saukar da qur'ani. Na biyu, a cikin hukunce-hukuncen da ya kawo a cikin surar akwai waɗanda ko da baka bi Allah ba idan kai aiki da su zaka samu rabautuwa a duniya da lahira. Daga ciki shine akwai raba gado. Gabanin zuwan musulunci ba a bawa mace gado, ba ta da sadaki, ita kanta mace gabanin musulunci a gado ake raba ta. Amma suratun nisa ta zo da hukunce-hukunce da yawa, hukuncin halittanmu, hukuncin matsayin mata, hukuncin matsayin aure, matsayin basu sadaki, matsayin waliye akan aure, ta zo da hukunci da ya shafi gado, yadda ake raba gado, wake da haƙƙin gado, me rabon da za a bashi a cikin gado, ta zo da magana akan hukuncin wanda ya kisan ganganci ko kuma wanda ya kisa na son kai ko kuma wanda ya kisa na kuskure, ta kausasa magana akan wanda ya kisan ganganci, wanda duk Qur'ani babu kausasa magana irin na suratul nisa akan wanda ya kisa na ganganci. Ta zo da hukunce yadda ake magance matsalan aure, ta karantar da ladubba na mu'amala da fiyayyen halitta, wajibcin biyayya zuwa gare shi, ta nuna mana girman zalunci da haramcin yin zalunci da hukuncin azzalumi, ta nuna mana wajibcin adalci. In ana adalci ba wai kana yi wa na kusa da kai bane, kowa da kowa sai ka masa adalci. Duk irin waɗannan hukunce in ka bi nisa'i za ka koye su. Shi sa Allah ta'ala ya ce ya ayyuhan nasu taqu rabbakum, ya ku mutane ku yi takawa zuwa ga mahalicin kuma. Anan takawa shine cikakkiyar biyayya zuwa ga Allah ta bangaren yana yi bari na bari. Mafhum? Alladhi wanda khalaqakum ya halicce ku min nafsin daga rai wahida kwaya daya, wa khalaqa minha zawjaha kuma ya halitta wa wannan ran daga gare ta iyalinta. A nan wurin Allah ya ce ya halicce mu ne daga rai kwaya daya. Mafhum? Kwaya ɗaya Allah ta'ala ya halicce mu. Wani rai ne wannan? Shine annabi Adam. A magana mafi inganci annabi Adam annabi ne amma ba manzo ba, shine awwalul anbiya amma laysa bi awwalil mursalin. Waye farkon manzanni? Annabi Nuhu ne farkon manzanni, shi annabi Adamu ne amma ba manzo bane. Na sha bayani akan bambancin manzo da annabi. Mafhum? Sai da haka shi annabi ne. So shi Allah ta'ala ya fara halitta daga tabo, daga clay, daga ƙasa, sannan kuma sai halitta masa iyalinsa daga gare shi. Ita ce waye? Ita ce Hawwa. Shi yasa ya ce khalaqakum min nafsin wahida. Dukkaninmu a nan a duniya daga annabi Adam zuwa Hawwa'u ne. Bincike na kimiyya kamar yadda ya bayyana adadin jama'ar da aka halitta a duniya sun kai biliyan 118, kamar yadda population reference bureau suka faɗa. Biliyan 118, duk wannan adadin daga annabi Adamu da Hawwa'u ne. Duk wannan adadin da muka gani daga su biyun nan ne Allah ya watsa mu. Kuma wasu nassosi suka bayyana hatta ya ajuju wa ma'ajuju daga ina ne? Daga gare su ne. Akan su ma matsayin 'ya'yansu suke kamar yadda ya tabbata a sunna. So da haka da ya ce ya halicce mu da gare kwaya ɗaya da iyalinta kuma wa basa ya watsa. So da haka halittar mu daga annabi Adam da Hawwa'u ne. Shi an halitte ta daga gare shi a magana mafi inganci daga haƙarƙarinsa na wani ɓangare? Na ɓangaren me? Dama ne a magana mafi inganci. Ita daga haƙarƙarin ɓangaren dama shi ya fi tabbata. A ɓangaren haƙarƙarinsa na dama Allah ta'ala ya halitta masa iyalinsa, kuma da ya halicce da kuma sai ya halatta musu mu'amala ta aure
don duniya ta hayayyafa. So da daga gare ta, daga gare shi aka yi ta, da ni da kai da su gaba ɗaya kuma daga gare su ne. Ke sa duk wanda ka gani in ka iya magana ka ce to ai kai dangi na ne, ai ba ka yi zuƙi ta malla ba, saboda dai daga nan zuwa annabi adam akwai inda kuka haɗu, dole dai kun haɗu a wani wuri. Allah dai sa a wajen haɗuwan ba ku haɗu da fir'auna ba. So shi yasa Allah ta'ala ya ce daga nan ya halitta. Arama za ka yi ba misalin ko da aya kwaya ɗaya. وهو الذي خلق من الماء بشرا فجعله نسبا وصهرا وكان ربك قديرا. Ya ishe ka ko ɗaya na ce? Ok, to shi kenan. Wa huwa alladhi khalaqakum. Wa huwa alladhi To bari dai gama da ita. Wa huwa alladhi khalaqakum min madha? Min alma. Allah shi ya halice ku daga ruwa. Wa ja'ala kuma me? Na'am. Nasaban wa sihiran wa kana rabbuka qadira. Allah ya halice mu, ya halici basharan mutane min alma daga ruwa. Wa huwa alladhi khalaqa min alma'i basharan. Allah shine ya halitta daga ruwa mutane, kuma sai Allah ta'ala ya sanya muka zama nasaban wa sihira, sai muka zama alakar mu muna samun alaka da juna ta bangare guda biyu ne. Nasaban ta bangaren alakar jini, wane kaninka ne, wane wanka ne, wane dan baffa ne, wane dan kawu ne, wane dan gwaggo ne, wane dan uma ne, shine nasaban. Wa sihiran kuma ana samun yan uwantaka ta bangaren sirkanta, wane baban iyalinka ne ya zama babanka, wance mahaifiyar iyali ne ta zama uwa a gare ka, wane wan iyali ne wanka ne, wane kanwar iyalinka ne kaninka ne, wane baffanta ne baffanka ne, wane kawunta ne kawunka ne. To shine wa sihiran. To shi yasa Allah wannan zai zama cikin suratul furqan ko aya ta 54 ko aya ta 54 haka ne. To misali kaga anan Allah ta'ala ya halicce mu ne daga ruwa, ya yi mutum, sannan kuma sai sanya alaka ta jini ta nasaba tsakaninmu, sannan kuma da sirkanta. Wannan hukunci ne da Allah ta'ala ya kaddara. Wannan ya shiga cikin duka wa bassa minhuma kenan. Zaka kawo ta? وهو الذي خلقكم من نفس واحدة وجعل منها زوجها ليسكن إليها فلما تغشاها حملت حملا خفيفا فمرت به فلما أثقلت دعوا الله ربهما لئن آتيتنا صالحا لنكونن من الشاكرين فلما آتاهما صالحا جعلا له شركاء فيما آتاهما فتعالى الله عما يشركون. waɗanda darasin na kama da wancan, wannan zai zama cikin suratul araf ko aya ta 189 da 190, duka na bayani akan halittan hawa'u daga annabi adam ne da kuma mu'amala ta aure da suka yi. Ina ne muhallu shahid na mu'amala? falamma taghashaha hamalat hamlan khafifan famarrat bi. Lokacin da ya kusance ta da mu'amalan aure sai ta samu juna biyu, har suka yi addu'a da cewa Allah ya ba su ɗa salihi, to suna fatan ya zama salihi. In Allah ya ba su ɗa suna fatan Allah ya sa ya zama salihi. Muhallin shahid duka waɗannan ayoyi suna bayyana mana cewa duk watsuwan da muka yi a duniya, wannan biliyan 118 ko adadi mai kama da haka wallahu alam, duka daga annabi adam da hawa'u ne. Shine hakikanin wa bassa minhuma rijalan kathiran wa nisa'a. Allah ya ce wa bassa sai ya watsa, ai wa nashara, ai wa akhraja, sai ya fito da ku daga tsatson annabi adamu da hawa'u, ya watsa ku a duniya. Rijalan kathiran, aka samu mazaje da yawa, wa nisa'a da mata. Haka Allah ta'ala ya watsa a bayan ƙasa. Wannan ke bayyana asalin mu tushe ɗaya ne, kuma muna ƙara fahimta ana samun dangantaka ce koma bayan ta addini ta ɓangare biyu.
bangaren farko shine alaka ta jini tana sa ka zama na danginka ne, alaka ta biyu sirkanta na hada ka zama dangi. So daka yan uwanka ne, yan uwan iyalinka yan uwanka ne. Dan dalilin auren iyali kai tsaye ya haramtar maka da auren mahaifiyarta kai tsaye, amma da baka aure ta ba fa da za ka iya aurenta, amma dalilin ka aure ta mahaifiyarta ta haramta gare ka. Saboda me? Saboda daga lokacin mahaifiyarta ta zama mahaifiyarka. In tana da ya gabanin ka aure ta, yar halal ne ka aure ta, amma daga ka auri uwar fa shikenan kuma yar ta tashi ta zama yarka. Wannan ke bayyana yadda ake da haramci na jini, to aure ma yana halattar da wani abu ya haramtar da wani abu. Mafhum? Don haka wa basa minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha, ku ƙara yin takawa zuwa ga Allah. Kaga mun samu takawa nawa? Takawa biyu a ayan nan. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum, sai kuma wa basa minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha. Ba wai kawai takawa biyu aka samu ba, umurni da takawa sau biyu a aya daya. Umurni da takawa sau biyu a aya daya. Wannan ayar ce tana da yar uwa kwaya ɗaya, su biyu ne kada a Qur'ani da aka yi umurni da takawa a aya biyu. Akwai kuma mai aya uku, amma mai aya biyu akwai yar wata arama, za ka yi tunata? يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. Jazakumullahu khaira. Kaga wannan aya ta 18 a cikin suratul Hashr an maimaita takawa sau biyu. So ita da wannan ne yar uwarta suka zo da umurni da takawa sau biyu, ba wai ambaton takawa ba, umurni da takawa sau biyu. Wannan suna nuna mana muhimmancin takawa kenan. Allazi Allah wanda tasaaluna bihi, wa fi qira'atin tasaaluna. Tasaaluna ko tasaaluna, tasaalu shine ta tasaaluna. Wato Allah da shi kuke roƙon juna. In mun tashi roƙo da Allah muke yi, don Allah wani ban kaza, don Allah rage mun hanya mana, don Allah ka bani, don Allah kai hakuri. Kaga duk inda kake da wanda kace don Allah aran ma dan ballin mana a mota an ka tashi, duka don Allah yake fada. Duk ɗabi'a ce ta dan adam, in dai zai roke ka dan ya san fitirarka da imaninka kai da Allah, to zai ce maka don Allah. Ko mai laifi ne don Allah a bani, don Allah na tuba, don aka zaka ga mai laifi na, shi ma mai laifin sai ya ce don Allah. Shine tasaaluna bihi, da shi kuke roƙon juna. Idan mutum ya zo ya ce dan babanka, sai ka ji ma kaman ai laifi ya maka, me ya kawo babana kuma cikin magana, amma in ya ce don Allah, to nan ka san menene ya ba abun muhimmanci ne. Shine tasaaluna bihi, da shi kuke roƙon juna. Wal arhama, in ka dauki wal arhama da nasaba, a wata kira'a wal arhami ne ya zo da kisra. In ka dauki wal arhama a matsayin maf'ulun bihi, ya zama a ina zai zama atafin? Zai zama ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum, sai kuma wattaqullaha wal arhama. Ku yi takawa zuwa ga Allah, sannan kuma ku kiyaye zumunci, ku tabbatar da ba ku ci amanan zumunci ba. Baffanka, kawunka, gwaggwanka, ummanka, ka zau mai zumunci, ko a waya ko ka tura a gaishe su, ko mai zumunci da aljihunka, dan abun azumi kai musu dan gishiri ko dan shuga ko dan wani abu, gashi 2,000, 5,000, a 50,000, 100,000, a miliyan 1, gwargwadon arzikinka ka kyautata musu, ya shiga cikin mai al'arham din da ake so mu kiyaye, shine wal arhama. Wato wattaqullaha wal arhama, ku yi biyayya zuwa ga Allah, sannan ku kiyaye zumunta tsakaninku, kar ku bar zumunci ya lalace. Duk yadda naka ya ci amanar ka, naka ne. Shi yasa iyayen mu in suna mana fada suka ce ai naka ne. Duk yadda ya ci amanar ka, naka ne. Wa innal ladhi baini wa baina bani abi wa baina bani ammi la mukhtalifun jiddan, fa in akalu lahami wa fartu luhumahum wa in hadamu majidi banaitu lahum majida wa la ahmilu al-hikda al-qadima alayhim wa laysa ra'is al-qawm man yahmilu al-hikda. Wani mawaki yake cewa tsakaninsa da 'yan ubansa, wato 'yan uwa 'ya'yan baffanu, akwai sabani mai yawa. Ya ce wa in aka lahami, in suka ci nama na
suka mun batanci wa fartu luhumahum ni kuma zan sayi abinci na ba su ci abinci don su yi lafiya. Ni suna cutar da ni kuma ina kyautata musu. Idan suka taba mutunci na ni kuma zan kare mutuncinsu. Ya ce wala ahmilul hikidal kadima alaihimu, ba zan tsaya na yi gadon kiyayya da muka samu magabata sun yi a tarihi ba. Duk wanda ke gadon kiyayya da gaba da wani to bai zama babban mutum. Ana girma ne da yafe gaba ta baya, amma ba a girma da me da gadan gaba. Kakanka yana gaba da kakan wane saboda yan uba ne, kai ma sai ka gada, kar ka biye wannan. So yan uba zama da su ya fi wahala, tare da kuma a shari'a sun fi kowa kusanci da ɗa. Dangin uba sun fi haƙƙi akan ɗa akan dangin me uwa, amma an fi samun tausayi da jinƙai da yan uwantaka daga dangin uwa. Ko ina haka yake, kusan kashi 99 cikin 100, amma dangin uba kuma a ka'ida sun fi haƙƙi. To ka'ida dangin uba duk cutar da kai da suka yi, kar ka saka sharri da sharri. In kaga sun cutar da kai, to wata ni'ima Allah ya baka kafi su ba su da ita. To a ka'ida tun da kai ka haura sama suke kallon ka, doka daga sauko kasa ka ci gaba da zama a saman kana taimaka musu. Kar ka ce a'a ni sun mun nima bari in rama, to kai ma ka zama karamin mutum. To shi Allah ta'ala ya ce wal arhama, ku kiyaye zumunci. Zumuncin nan a kiyaye shi. Duk yadda aka cutar da kai, yan uwanka suka cutar da kai, kada wannan ya sa ka yanke zumunci. Baffannunka, 'ya'yansu, kawunanka, 'ya'yansu, kar ka yanke zumunci. Duk cutarwa ka manta ka ci gaba. Insha Allah ta'ala ɗaukaka ta Allah da zai ci gaba da ɗaukaka ka. Don haka Allah ya ce inna Allah kana alaikum rakiba, lalle Allah ta'ala ya kasance a kanku rakiba, mai menene, mai kula ne da duk abin da kuke yi. Duk abin da muke a duniya babu abu guda ɗaya da Allah subhanahu wa ta'ala baya kula da shi. Na'am. وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم إنه كان حوبا كبيرا. وآتوا اليتامى أموالهم، ku ba wa marayu dukiyoyinsu, sannan wala ta tabaddalul khabitha bit-tayyibi, kar ku jirkita mai muni da mai kyawu. Wala ta'kulu amwalahum ila amwalikum, kar ku rika cin dukiyoyinsu zuwa ga dukiyoyinku. Innahu lalle cin dukiyar maraya kana ya kasance huban, zunubi ne kabiran mai girma. Wa'atu, kalmar wa'atu daga kalmar menene? Ata ne, ba ata ba ne. Daga ata ne, ata kuma daman a'ata ne, bayarwa. In an ce ata shine a'ata, ya bayar. In ka ce ata kuma ya zo. So daga ata ne, ata kuma na yi wa maf'ulai ne guda biyu me nasaba. Kaga wa atul yatama al maf'ulul awwal, amwalahum al maf'ulul thani. Don haka wa atul yatama, ku ba wa marayu. Maraya a ƙa'ida shine wanda namiji ko mace da mahaifinsu ya rasu. A ƙa'ida rasuwar uba ke me da mutum maraya. A dabbobi kuma rasuwar me? Rasuwar uwa ne magana mafi inganci. Don shi a tinkiya ragon da kuma shine sanadin haihuwar ma bai san ina ɗan nasa yake ba, don da bai kula da shi ba. To a dabbobi dama uwar ke ciyarwa da shayarwa, ita take ba shi mama ya sha, ita take kula da shi. Uban ya shiga duniya tuntun ba babu ne da shi, wani ma bai san ɗansa ba ne. To shi yasa ya zama a mutane kuma uba ne mai ba da masauki da kuɗin makaranta da abinci da magani da komai da tufafi. To sai zama ran da ka rasa baba ka zama maraya, don uwarka mahaifiya ta yi mai girban haihuwarka. So yanzu kula da kai aikin babanka ne. Shi yasa a mutane rasa uba shine maraici, amma a dabbobi kuma rasa uwa shine me? Shine maraici. Mutum zai ci gaba da maraici har zuwa balaga. Shi yasa hadithi la yace la yutma ba'da al-ihtilam, ko hadisin da ke cikin Abu Dawud, ko hadisi na 2873, babu maraici bayan an fara mafarki.
wanda yake na daga an balaga kenan. Amma anan sai aka ce wa atul yatama ko ba wa marayu dukiyoyinsu. A ka'ida idan aka raba gado dukiyar maraya na hannunka ko kuma wani kyauta aka bashi baban sai su aka ce ga wannan kyauta sai ka ajiye masa, to akai ake magana ko gadon sa ke wurinka ko a kyauta da aka bashi yana karami aka ce ka ajiye masa, duk yana iya yiwa. Allah ya ce ku ba su dukiyoyinsu, amma sai ya ce a ba wa yaro menene dukiyarsa. Amma a gaba kaɗan sai ya ce wa butalul yatama hatta idza balagun nikaha, a cikin nisayin aya ta 6 ya ce ku rika jarraba marayun nan har sai sun kai matakin aure. Wato matakin aure shine in sun balaga sai ka rika dan bashi kudin sa kaɗan. In an baka ajiyan kudin maraya naira miliyan 5 misali, kar ka dauka yana karami ka ce ga miliyan 5, maybe shekaransa 11 bai da hankali, kana bashi miliyan 5 sai tara abokanansa sai su tafi wani shopping mall sai saya musu PS5 Pro PS5 ya ce kowa ya dauka ya biya, kaga bai da hankali. Shi yasa Allah ya ce wala tu'tu sufa amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyama. Ba a ba su don a lokacin bai da wayo, ana ganin sa yaro ne, wawa ne. Sai dai kana so ka jarraba shi ko da ya kai 15 years 16 ya balaga sai ka dan gwada shi miliyan 5 ne sai ka dan bashi 100,000 ka dan masa nasiha akan rai sai ka bashi 100,000 sai ka ga zai da ita. Bayan wata 6 sai ka kira ka ce 100,000 dan baka me kai da ita, sai yazo ya ce maka ai da ka ban 100,000 nan na je ne gaskiya na dan fara dan sayar recharge card ina sayarwa kuma yanzu kudin ya kai naira 250 ma, sai ka ce a hankali ya fara karuwa sai ka dan kara markada. Ba za a bashi lokaci ne ba, sai an yi ta jarraba shi ya dan koyi marketing, kar a bashi rana ɗaya je barar. To kadar da ka bashi 100,000 sai ka dawo bayan gwada shi da ka ce na kudin, sai ya ce ai kai ta bin bayanai amma da muka karbi kudin mun je mun ci shawarma ne da abokanai da sai ka ce har yanzu wannan wawa ne, ba za a bashi ba. So wa atul yatama ba ana nufin ku basu suna marayu, ku bari sai sun yi wayo ake nufi. An kira su a nan da sunan yatama ne don daman shine asalinsa. Wannan ke bayyana cewa ana duba asalin mutum a gaya masa. Muna cewa manzon Allah ai maraya ne, me dalili? Don asalinsa ya tashi a maraya ne. So sai a duba asalin sai a jingina wa mutum maraici, tare da cewa yanzu shi ba marayan ba ne, amma tun da asalin maraya ne sai a ce wani fa ai maraya ne, wato asalinsa maraya ne. Don haka wa atul yatama amwalahum, ku ba wa marayu dukiyoyinsu amma da kaɗan in sun kai gabar balaga. Har ran da zaka bashi na ƙarshe sai ka kira shaidu a zo a taro, wane dan wane ya rasu an bar mun kaza a hannunsa, bayan lokaci kaza wane ya masa kyautar 100,000, wane ya bashi 50,000 a sallah kaza, wane ya bashi 10,000, ga yadda na tara dukiyar yanzu ta kai kaza. Sai a rubuta agreement da komai, ka sa hannu, wakilansa su sa hannu, shaidu su sa hannu, ga dukiyarka da aka bani amana na baka kayan ka, ina roƙon Allah ta'ala ya albarkace ta. So dole sai an dan gwada shi an ga hankali ya kama shi. Saboda me? Saboda mafiya yawa muna da wani kuskure na cewa wai dukiyar gado ba ta albarka. Wannan magana kuskure ne. Dukiyar gado ta halatta tana da albarka. Me yake matsalarta? Matsalar shine idan uba ya rasu ya san wahalan dukiyar da ya nema yana kula da ita. Magada in ba a nuna musu rayuwa ba, daga an ba su za su je su watsar da ita. Saboda duk wanda bai san wahalar neman kuɗi ba, in kashewa ya iya, in ka bashi bai da tausayin kuɗin zai kashe ne. To mafiya yawa ana ba wa magada dukiya ne, ba a yi mentoring ɗinsu, ba a nusar da su yaya rayuwa take ba, ba a tarbiyyantar da su yadda ake neman kuɗi da juyawa ba. Kawai an raba gado, wani ma niga ne shekaransa 23 kawai sai a bashi miliyan 17. Kai niga dan wiwi ka bashi miliyan 17 ka ce za a bin kirki? A ba, ai kama ka san ba zai yi ba, hankali bai ishe shi ba. Nigar da yake musu da mamarsa ta kira shi, akwai fa nigan da uwar kuka take na mata ban, sai ce mata za mu fita mu je neman tsokana, za a kashe mu mutu, sai ta fashe da kuka yi, sai fashe da dariya. Wai uwarsa yana sa ta tana kuka da cewa zai je ya mutu, ita kuma tana tausayinsa. To mutumin da ke sa uwa kuka da gangan don me? Wai saboda ya san tana tausayinsa, shi kuma baya tausayinta. Ina zai ji tausayin kudin gado idan ka bashi bayi da hankali? Ai murkushe su zai yi. So da haka kudin gado na halal iya da albarka, matsalarsa ɗaya shine in ba a koya wa yara yadda ake juya kudi ba, aka mika musu gado, to za su lalata ta. Shi yasa wakilansu da guardians ɗinsu su rika tsayawa a tabbatar da an nuna musu rayuwa gabanin su ɗauki dukiyarsu. Mu yi haƙuri, ba za mu iya yin aya ta biyun, ba za mu tashi akan ta gobe insha Allah. Mun tsaya akan aya ta farko, subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahu ta'ala a'lam.